Still Production. Da na sani a yau nake yi dama haban san ki ba, kin yaudare ni. Akan kina sha wahalar so gane ba so na kike ba, a yanzu na gane nufin ki shigo shi ne kika yi min. Kin bani so har ma da ƙauna da shi na so ya fara huda. Ni da ke soyayya muke yi a kanki na zama kamar suda. Mahaukaci wasu ke kira na sura iris wai na ɗauki sanda. A yanzu ƙaunar kishi ya sanya na ɗauki biro har da takarda. Zan yi rubutu na so da ƙaunar ki in karanta na yi hadda. Harafin san ki zan yi hadda, ba ni san manta ko da guda. Sabida tsabin san da nake miki kina gaya min shi kike mini. A koda yaushe cikin wayata kina kira na bi waya. Mu dinga zance irin na ƙauna da ke muna yi soyayya. Kina gaya min kalar masifan san da kike mini cikin waya. Irin kalaman da kike mini suke sanya ni a hanya. Har in ji cewa ba kamar ki a duk 'yan matan nahiya. Ke kika ce min dukan samarin kini kike so da gaskiya. A zahiri kin nuna min so, a baɗiri kuma yaudara ne. A yanzu ko na kira wayanki nisan san ba ni samin ki. Idan na same ki yau da kullum sai ki ce da ni aiki kike. Sai ki ce da ni in dakata in kin gama sai na kira ki. Lokacin ki san ba na samu a koda yaushe barci kike. A yanzu ko na kira wayan ma ba ki ɗaukanta sai ki yanke. Idan na ce yaushe za ni zo sai ki ce kullum aiki kike. Ashe akwai wanda kike so da gaskiya ni dan wahala ne. A gefe soyayya kuke yi da ke da shi ni fa ban sani ba. Da kina gaya min ni kike so ba shi ba yau na gode rabba. Yau na gane cewa shi kike so tun fari ba so na kike ba. Allahu sarki ya sani ni ne miki so ba na yaudara ba. Na yi miki so ne da ni amma san ke baki duba ba. Ki zaki ta yin da na sanin haka rashin ki bai min illa ba. Allahu sarki ba zai bar ki ba, ki sani zai saka mini. Akan kina sha wahalar so gane ba so na kike ba, a yanzu na gane nufin ki shigo shi ne kika yi min. So Sound Studio.